Menene matsayin shika uku a kalma ɗaya? Kawai mutum ya ce wa matarsa ya sake ta sau uku, wannan shika uku ne a kalma ɗaya, ko kuma ya ce ya sake ta ya sake ta ya sake ta maimaita sau uku, ya ce anti talika anti talik anti talik anti talik anti talik, ya faɗa sau uku. Shin shika uku ne yake aukuwa ko ɗaya ne yake aukuwa? A magana mafi inganci na malamai, in aka yi haka shika ɗaya ne ya auku ba uku ba. Amma akwai malamai da yawa da sun tafi akan cewa shika uku ya auku, amma an ka ɗauke shi a dalili babu hujja da za ta goyi bayan cewa shika uku sun auku. Ba akan wannan muke magana, amma barin takaita magana. Na farko akwai hadisi riwaya na Muslim rahmatullahi alaihi, wanda hadisi na 1472 da ke cewa kana fi ahadi rasulillah wa abi bakarin wa sanataini min khilafati umar at-talaq salas wahid. A zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya, in mutum ya shika uku a kalma daya a matsayin ɗaya ake daukansa. Haka zamanin sayyidina abubakar radiyallahu anhu har ya gama shugabancin musulmai, shika uku in mutum ya a kuskure za a ce ɗaya ne. Haka shekaru biyu na farkon zamanin sayyidina umar radiyallahu anhu, in kai shika uku ya ce ya sake sa uku sai a ce ɗaya ne, amma ka yi wasa da shari'a sai a maka ta'aziri ko a maka last warning, karka kuskura ka kara. Haka a 2 years na farkon umar, at the end sayyidina umar Allah ya kara masa yadda sai ya ce fa innan nasa, ya ce innan nasa qad ista'jalu fi amrin lahum fihi ana, sai ce law amdaynahu salasan lahum fa amdahu alaihim. Umar ya ce mutane suna gaggawan shika uku, cewa ya sake ta uku ya saka uku, cikin al'amarin da ba a gaggawa, ana bukatar endurance, juriya. Wani lokaci ba ka yi istikhara, amma kawai mutum sai ce ya yi sau uku. Sayyidina Umar ran sai baji zai ce to yanzu ina ma da za mu yi enforcing wannan, mu ce in kai ukun dole uku ne. Sayyidina Umar sai ya ce to yanzu duk wanda ya uku mai da shi uku. Sayyidina Umar dan aljanna ne, mai daraja ne, mutum ne da in ya bi hanya shedan ma baya bin wannan hanya. Su ne jaruman musulunci, su da shi ne idan salaka shay umaru fajjan salaka shiranu fajjan akhar. Tun a duniya dan aljanna ne, kuma mutum ne mai nagarta da fiyayyen halitta. Ya auri yarsa ma Hafsa radiyallahu anha, sirkin fiyayyen halitta ne. Wa ma'a zalika sahabi na iya tuntube, wanda ita ce aqidar ahlus sunna. Musamman idan sahabi hukunci da ya ci karo da hadisi, duk yadda muke ga matsayin sahabi, ai matsayinsa bai kai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda me? Saboda muna girmama sahabbai don me? Don imani da suka yi da musulunci da biyayya da suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk da haka matsayinsu bai kai nasa ba, amma matsayinsu ya fi namu a yanzu fintinkau, amma bai kai nasa ba. Da wannan ko a fatawa ne, idan na sahabi ya ci karo da annabi sallallahu alaihi wasallam, na annabi ake dauka, don annabi shine ma'asumi. A wannan zamani a wasu riwayoyi kaman Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu, yana gwamnan sayyidina Umar, aka ce ya taso ya zo samu sayyidina Umar cewa wannan doka da aka yi a mai da shi shika uku a kalma ɗaya ne, tunda akan haka annabi ya rasu bai canja ba, akan haka sayyidina Abubakar ya bar duniya ba su canja ba, kuma kai ma akan haka ka fara tafiya. Wasu malamai suka rawaito daga baya sayyidina Umar da kansa ya yi taraju'i, ya bar wannan fatawa din, ya sake dawowa cewa shika uku a kalma ɗaya ne. Amma ita hazarin fatawa, yau in zan yi fatawa na kuskure, idan na gyara gobe wani ba zai ji mai na faɗa gobe ba, kawai na yau din ya ji. Ko da wani ya ji wata magana ba zai ji wata ba. To malamai suka ce wannan shine abin da ya faru. In ba haka ba, ko da sayyidina Umar radiyallahu anhu bai yi taraji'i ba, babu kokonto abinda manzon Allah ya rayu a kansa ya fatawa shine mafi karfi. Kuma haka sayyidina Abubakar ya rayu akai. Kuma akwai kisar Abu Rukana da ya sake matarsa shiga uku a kalma ɗaya, manzon Allah ya yi fushi, ya ce je ka ɗauki iyalinka. Sai mai da shikan ya ce guda ɗaya ne ba uku ba, wanda Imamu Ahmad rahimahullah ya kawo shi. Kuma annabi ya sa shi ya je mai da, kuma yana masa ɓacin ransa akan waye ce kai haka. Shi shika uku a kalma ɗaya jahilci ne, son rai ne, kuma rena dokar Allah ne, yi wa shari'a hawan ƙawara ne, amma ba inda shari'a ta ce a yi. Don haka fatawa shika uku a kalma ɗaya cewa ɗaya ne, in ka duba malamai da suka yi bahasi sosai, irin Ibn al-Qayyim rahmatullahi alaihi, irin Sheikhul Islam, irin Sheikh bin Bas, irin Ibn Usaymin, irin Lajnatud Da'ima lil Buhuth al-Ilmiyya, duka sun tafi akan uku a kalma ɗaya ne. Amma wanda ya yi jahilci kuma bai yi wa addinin Allah kara ba,
saboda yayi abin da babu. Laifin da ya mutum ne kawai ka zo ka misali ko ibada da aka sa ka yi da aka ce ga yadda za a yi sai ka canja yadda ake yin ta. In ka duba magana gamshishiya ka duba littafin sharhul mumti ala zadul mustaqni juz'i na 13 daga shafi na 93 da 4 zuwa da 5. Ibn Uthaymeen rahimahullah ya magana mai tsawo akan wannan matsala cewa uku a kalma daya a magana mafi inganci shika ɗaya ne a ba duka uku ne suka faru ba, magana mafi inganci na malamai. In mutum kuma ana shari'ar musulunci in yi uku a kalma ɗaya sai a masa punishment, sai a masa ɗan ta'abiri, sai alkali ya ce za mu mayar maka da ita a matsayin ɗaya za mu ɗauka, bayan nan kuma za a maka ta'abiri, sai a samu mutum mai alamar ƙarfi iri na ko irin alamar, sai a ce to ya ɗan masa ɗan bulala in akwai shari'a, sai a idan mai dan ya yi wasa da shari'a. Kuma ga ma tambaya mai sauƙi da Uthaymeen rahimahullah ya yi, shi shika in an ce guda uku ake ɗaya biyu uku, zai iya yiwa mutum ya sake abun da ya sake bai dawo da shi ba kuma ya ƙara sake shi. Kai kake da mota misali ne, ka sai da mota baka sake sayanta ba, baka dawo da ita ba kuma ka ƙara sayarwa wani, za a zauna lafiya kuma ka ƙara sayarwa. Ni ko barin ƙara maka wani misali mai sauƙi da za ka gane bayan nasa, shine idan aka yi alwala hutu na karya ta, sai mutum ya yi alwala da ya yi sai ya hutu, idan ya sake yin alwala bayan minti 5 sai ya hutu, ta biyun ta kare kuma da karye ba ta kare, to da ya alwala ta farko sai ya hutu ɗaya, bai ƙara yin alwala ba sai ya ƙara hutu na biyu, ya ɓata wutar alwala bai ɓata ba, don daman da ta farko ta warware ya bata dawo ba a sake yin ta ba, to me yasa kuma na biyu zai ɓata na farko? Ai tambaya ce mai sauki, ya yi na farko to sai ya sake alwala ta biyu, in ya ƙara hutu sai da karye, in ya ƙara da uku ya ƙara hutu sai ta karye, amma matukar bai ƙara ba to babu dalilin kuma hutu na biyu ya bata alwalan farko, hutun farko ke bata ta. Ala ayi halin kowane bacin rai ya kama ka, kar ma ka kuskura bakin ka ya furta ka ce kayo mace shika biyu ko shika uku guda ɗaya ake yi, ko kai kana ga har abada baka bukatan ta ka tsaya akan guda ɗaya. In kai guda uku ka nuna jahilci don kayi abin da addini bai ce ayi ba kuma bai san da shi ba. Na biyu kayi wa shari'ar Allah hawan kawara ne, saboda me, saboda ba inda nasu yace kai guda uku. Mafhum? Tayyib.